sharrafa farin jinin daga Allah ne. Tunda Allah ya bashi makiyaya za ku ne. Dakta Nasir Kauran Gwanda shi alkhairi ne. Sa'a dai aikin nan ba a so ba. Mai azanci ya yi zance maganar ba ta kare ba. Tilata suturata a ciyar Bandaina ba. ga Kauran Gwanda manar mu ba ma yi butulci ba. Allah kariya babu wani ba za mu ki murna ba. Muna tare da Kaura kuma ba ma goce ba. Deputy gwamnan namu ai ba ma ki mu gaisa ba. Sanata Umar Abubakar mu gaida uba baba. Deputy gwamna yadda kai mu ba mu raina ba. Lady ta jihar mu ba ta yada amana ba. Hajiya Zainab da sarko wani gida ce baba. Wakar ku Abdullahi mai kana ban zauna ba. Tunda kun mana kun kara ya ba ma muku waka ba. Wannan baiwar Allah ba ta yada zumunci ba. Hajiya na fi sama mai yanke bai yi asara ba. Tabbas halin mai yaba ba ma kuma daina ba. Kai da ke amarya kowa gaji ai bai saba ba. Kauran Gwanda jana ai ba za ya ji aiki ba. Mun kai za a sabon gwamna mu mun samu. Kauran Gwanda. Gwamna na kibiya za a yi ne giwa ta yi rama. Sabon gwamna. Abu gare ya mai zagin kama sai dai ya ba. Kauran Gwanda. Mun samu mutum cikakken mutum domin gode ma. Sabon gwamna. Sabon gwamnan kebi ne ba da Allah ya riga. Kauran Gwanda. Duk wasu kutun gwinda na san ba sa raina ma. Sabon gwamna. Sun so ta bari amma Ubangiji kai ya miƙa ma. Kauran Gwanda. Gwamnan kebi mai dubun jama'a sun baya kyama. Sabon gwamna. Kai mai mana hasada dan tsaya tilas na gaya ma. Kauran Gwanda. Gwamnan kebi ya fi karfin ka gogewa ta hirama. Sabon gwamna. Matan da muke gwamnan kebi ya Allah ya taya ma. Malam in ba Allah ba waye zan gode ma. Da yayi wani gwamnan da bai da kyashi da alama. Baba dare mai mun tsoro kai ne ke fasa tarwa. Su ganka su kyale ka yan uba sun sha horo. Hakuri ne cibinka idan kuma sun neman haka baba a sasanta. Baba a sasanta. Baba a sasanta. Baba a sasanta. Gwamna da sharraba farin jinin daga Allah ne. Tunda Allah ya bashi makiyaya za ku ne. Daga ta Nasir Kauran Gwanda shi alkhairi ne. Gwamna da sharrafa farin jinin daga Allah ne. Tunda Allah ya bashi makiyaya za ku ne. Dakta Nasir Kauran Gwanda shi alkhairi ne. Gwamna da sharrafa farin jinin daga Allah ne. Tunda Allah ya bashi makiyaya za ku ne. Dakta Nasir Kauran Gwanda shi alkhairi ne. Wallazi Allah Ubangiji mai badawa shi yake ba mu a yau idan ya so ya yi karawa. Rabe ba da basira Ubangiji mai dorewa yadda in ne wakar guda ba zai wuya kushewa. Gwamna da sharrafa farin jinin daga Allah ne. Tunda Allah ya bashi makiyaya za ku ne. Dakta Nasir Kauran Gwanda shi alkhairi ne. Rabana yi salati ga ɗaka manzo sifila. Dan Aminatu dan Abdullahi ɗaka Rasulullah. Akali da sahabbai cikin su ba mai yan mula. Ko za su yi ba sama wani in ba Allah ba. Gwamna da sharrafa farin jinin daga Allah ne. Tunda Allah ya bashi makiyaya za ku ne. Dakta Nasir Kauran Gwanda shi alkhairi ne. Daga ta Nasir Kauran Gwanda kai alkhairi ne. Ga gwamna ga deputy yan haka ɗin riba ne. Sannan karɓar mulkin dan taimakon mutane. Gwamna yaran ba za ya yada amana ba. Gwamna da sharrafa farin jinin daga
kare ka zama gwamnan Kebbi, Rabbi ya daga darajarka. Ko da yaushe jihar nan tana cikin lissafinka, burinka a gyara ba wai a taro a bata ba. Gwamna da sharrafa farin jinin daga Allah ne, tunda Allah ya bashi mai kiyaya za ku ne. Dakta Nasir Kaura wanda shi alkhairi ne. First lady kun ji tamburan gobar gaya, uwar nan da take da tarin dubu na masoya. Hajiya Zainab Nasari mama ba ta buya, uwar gidan gwamna ba za a kai ki a kima ba. Gwamna da sharrafa farin jinin daga Allah ne, tunda Allah ya bashi mai kiyaya za ku ne. Dakta Nasir Kaura wanda shi alkhairi ne. Kai ku ta so mu Hajiya Nafisa mu gaida ta, duk mabiyi na amaryar ga walla baya ta. Matar gwamna Kebbi gaida ke babbar mata, Hajiya Nafisa banja an miki raini ba. Gwamna da sharrafa farin jinin daga Allah ne, tunda Allah ya bashi mai kiyaya za ku ne. Dakta Nasir Kaura wanda shi alkhairi ne. Yanzu wai wajen Kebbi waye a gwamna ne, Kauran Gwandu muna a tare wannan tsani ne. Shi jigon tafiyar yana a hanyar sa ne, wato Kaura makiyanka ba zai nasara ba. Gwamna da sharrafa farin jinin daga Allah ne, tunda Allah ya bashi mai kiyaya za ku ne. Dakta Nasir Kaura wanda shi alkhairi ne. Masoyan gwamna na Gwandu Allah in dabawa. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Alhaji Abubakar cika garkuwan Kaura. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Alhaji Zayyano san ka Allah karar kama. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Alhaji Usman Abubakar muna gode ma. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Alhaji Sagir Dangaladi Marabi ya kare ka. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Bashar Umar Alta ba zai wuce manta ba. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Bashar Aliyu Buhari ban ga mai makarai ne ba. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Hajiya Aisha Muhammad mai kurata a gaida ke. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Hajiya Hadiza Shehu man sarafa na ya kare ke. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Hajiya Aisha gado Allah ya karo darajar ke. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Hajiya Hadiza kula ya kamata ne yan gaida ke. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Hajiya ya sarki jinjina nake ban daina ba. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Hajiya Aisha garkuwa kin je a ga mai jinki. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Hajiya Asaba mai abu yar manuna ta nuna ki. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Hajiya Fatima Koko Allah ya ja zama da ki. Gwamna ya gode shi ne ya ce mi karawa. Amadar Rashid Bala coordinator alkhairi ne, wannan jigo ne, sannan fitila ne, mai san jama'a ne baya mai goya marayu. Gwamna da sharrafa farin jinin daga Allah ne, tunda Allah ya bashi mai kiyaya za ku ne. Dakta Nasir Kaura wanda shi alkhairi ne. Gwamna da sharrafa farin jinin daga Allah ne, tunda Allah ya bashi mai kiyaya za ku ne. Dakta Nasir Kauran Gwandu shi alkhairi ne. Gwamna da sharrafa farin jinin daga Allah ne, tunda Allah ya bashi mai kiyaya za ku ne. Dakta Nasir Kaura wanda shi alkhairi ne.